الجاج وقفته هنا لا جاء بلا والله الحمد لله يا الامر اجي ابا غيا مكي غسكير ابو دي يارن ناكي بني بنشي فاي ده غدو ده مكاني ده قر يا شافا تو اي كين ده يجي غبان اكا تي قاري to kin gaba kenan a bashi in aka bashi ai wani zai kuma yi wa ko ai hajjia ban ita taki ba na fuso a ja masa kunni saboda gaba in aka kyale shi zai kare ya wani shi yasa ai gaskiya hajjia sai mun je kotu saboda su ma kansu ɗan uwan yaron suna neman haƙƙin su dole a biyo su haƙƙin su to shikenan hajjia tunda kin dage bari a mu gani zan san me zan yi akai dan san me zan yi akai kake da ba mu tsara dan san me zan yi akai jama'a in dishi nan mutum da ai laifin sai magabata ku zunga kokarin takile mun sa saboda Allah ku tun da za a gani saboda Allah ta yaya laifin zai rabu Allah shi ta kisa muka zo kuma mu nemi azumi da musan abu insha Allah ba zai gaba abun ba zai fito gaba insha Allah shi ke nan ba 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 mun ga ba ta kare ne mun ga ba mun ga gore mun ga da Allah ya saka da dai Allah ya saka da kaiwa dan gidan wannan bane a biya su shi wannan ba dan gidan Alhaji wannan bane Ado Shauki Ado Shauki ba ya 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 ba ce bai sai ga nashi a ban gaba da Allah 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 All